Assalamu alaikum masoyiyata, ke ce a yau, ke ce a gobe, irin kamar ginin ba zan barki ba har abada, ba zan yi ke mafarin zuciyata, ba zan yi so ba irin wacce za a ta sani kuka ba, ba zan yi so ba irin wacce ba za a raka da ba zan yi so ba irin wacce ba za a waiwaya ba. Idan na ganki sai na ji daɗi, rashin ganin ki sai na ji zafi, taho gare ni ki ban mayafi na sirrin ta zuciyata, ba zan bar ki ba, ba za na manta da ke ba mafari kullum zuciyata, masoyiya ta harabin jikina, ban ruwa ko a roba da ke na sabanta zuciyata, karki mini rowa ke ce mafari ko cikin mafarki, ni da ke muka saba. Idan na ganki sai na ji daɗi, bashin ganin ki sai na ji zafi, taho gare ni ki ban mayafi na sirrin ta zuciyata, kullum are ina san ganin ki ban san rabo da ke, inda da rai ko ban fi daren kudin za a ba ke, baby na tare Allah jihar rai mu zauna da ni da ke, abinda Allah ya so sai ka yi shi ba abu mai hana, abinda duk ba ya so sai ka bar shi ba abu mai saka, talauci da arziki duka ila haushi yake raba, ya so ya baka in ya hane ka ba abu mai saka, ba zan barki ba, ba za na manta da ke ba mafari, makullin zuciyata, makullin zuciyata, makullin zuciyata, ba zan barki ba har abada, ba zan yi da ke.